ku bi na fadar alfarma. Sani Kaduna gaida ummi mai girma, Aisha yar Haliru masu hagun dama, First Lady Kaduna shimfiɗa tabarma. Sannu uwa Ubangiji ya miki dama, kin zama shugaba suna shaida su ma. Ni yan Rufa'i babbar mata, mai hakuri ba ta yi faɗa ba. Shagalin ki gimbiya ne sunanki, kin ga dubu suna alfarmarki. Yan kuma masu hassada ta zama taki, banda Kaduna duk kasa a yi zancenki. Ko ta ina a gaskiya kin haɗa maki, yau zakan ya zan kira ki diyar zaki. First Lady ina gaida ki, Allah ya yi miki girma babba. Matar yan Rufa'i alfaharin mata, cin a kuruciyarki kun shaku da gata. Kowa in ya ganki sai ya miki fata, dangi yan uwa suna yi da makwabta. Haka ke haskaka ki tauraron mata, kin zama yadda duk muke so manufata. Ran kowa za ki faranta, wanda ya so ki bai taɓi ba. Sannan da can ilahu mai kyawun hali, mun ji muna gani mukamin ki a fili. Kun ga gine na rodi ya fi ginin kwali, tsarin gaskiya da ba a mishi gilli. Warware Hausa zan yi in kun ji da kulli, Allah maganin ku yan tashin balle. Ku yi amshi sannu a sannu, waƙar dai ni ba zan fasa ba. Wanda ya so ka kaga ya kyautu ka so shi, wanda ya ƙi ka bar shi Allah ya fi shi. Yan ummi Kaduna suna ya tashi, domin ɗan Rufa'i na ji kalaman shi. Ya yi yabo gare ki na ji a bakin shi, ke tauraruwar gida ce a wajen shi. Domin ke matar gwamna ce, wanga zama ba zai kare ba. Al'umma ku tashi ai wannan harka, waƙar Aisha salo kun ga na ɗauka.